Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Sunana Abubakar lecturer nake kasancewa da ku daga nan AL-FAUZ TV. Kamar da na alƙawarta cewa zan nuna yadda ake editing na hoto. Ka gyara hoto wato daga wani mataki zuwa wani. Misali hoto ka ɗauka da wayarka amma kuma bai maka yadda kake so ka yi amfani da shi ba. Za ka iya amfani da wani application domin ka yi amfani da shi. Yanzu za mu shiga Play Store domin mu nuna yadda wannan application yake. Sunansa Snapseed. Amma ka rubuta Snapseed za mu iya searching Play Store. So gashi nan za mu gan shi. To ni ina da shi akan wayata. Wanda ba shi da shi zai iya installing ta Play Store, kuma ma zan ajiye link a description na wannan bidiyon a YouTube. So saboda haka in ka ɗauko shi ka yi downloading ɗin shi a wayarka ya hau, shikenan sai ka buɗe shi. In ka tashi ka buɗe Snapseed, gashi nan muna gani haka yake. Akwai wajen da za ka ga an rubuta tap anywhere to open photo, wato ka taɓa ko ina don ka ɗauko hoto, sai ka taɓa nan wajen. Kana taɓawa zai kai ka kan gallery ɗinka, ma'ana inda za ka je ka ɗauko hotonka. So saboda haka ni gani akan gallery na zan ɗauko hoto. Misali wannan hoton nake so na wannan ɗinsa. So a nan akwai wajen look. Nan duk yanayi ne na yadda kake son hotonka da zai sa maka shi automatic. Akwai kuma inda aka rubuta tools. To wajen tools ɗin nan za ka taɓa. Nan turn image in ka shiga zai ƙara fito maka da wasu features ɗin. Nan wajen da muke gani shine kamar options na wancan waje da muka shiga na turn. To akwai brightness. Mun san menene brightness, wato kamar ka yi wa hoton ka ƙara mishi haske. So ya danganta da yanayin yadda kake so. In ka ja kai scrolling screen ɗinka zuwa gaba akan hotonka zai ƙara. In ka yi baya za ka ga yana raguwa. So ya danganta da yadda kake so. Haka ga contrast shi ma gashi nan. Duk yanayin yadda kake son shi. Duka dai ga su nan wanda kake so. Misali ga wannan ambience shi ma in ka tashi, misali tun daga haka za mu ga hoton mu ma ya canza. Misali in muna so sai kawai mu danna wannan tick ɗin. Sai mu sake da tools ɗin nan. Akwai inda aka rubuta details. Sai mu zo shi ma ga muna kan structure. Shi ma ga shi nan yanayin shi. Ga kuma sharpening shi ma duka dai abin da kake so duk za ka zaɓa. So a cikin wayannan abubuwan akwai inda aka rubuta portrait. In ka taɓa portrait kana taɓa portrait za ka ga ya kawo maka kalar hoton. Fuskar ma za ka ga ya canza. Shi wannan portrait ɗin fuska kawai yake gyarawa. A cikin options ɗinsa in ka taɓa akwai face spotlight, yana +30. In ka ƙara increasing ɗin shi za ga fuskarka tana yin haske iyaka fuska. In ka yi reducing ɗin shi ka jawo screen ɗin baya za ga ya ragu. So iya yadda kake so haka za ka bar shi. In ka sake shiga akwai inda aka sa skin smoothing. Shi kuma goge maka fuskarka zai yi. Sannan akwai inda aka rubuta eye clarity. Shi kuma idonka zai fito maka da shi sosai. So sai ka ce okay. So in haka kake so. Akwai inda aka rubuta caps. Wannan caps ɗin shine ka ɗan ƙara haske in general hoton duka. To duka dai gashi nan. Sannan ka gama editing ɗinka akwai inda aka rubuta export. Sai ka taɓa. In ka taɓa akwai wajen da aka rubuta save. Sai ka shiga. To wato shine yanzu ya maka saving. Kana shiga kan gallery ɗinka za ka gan shi. A folder an rubuta Snapseed a jikinta. So ina ganin za mu tsaya a nan saboda mu taƙaita abun. Amma insha Allah ku ci gaba da kasancewa da mu. Za mu ci gaba da kawo muku yadda duk ake amfani da waɗannan tools ɗin ma ɗaya bayan ɗaya, da ma wasu abubuwan masu muhimmanci. Kada ku manta ku danna subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku daga zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.